shi jinin al'ada wani lokacin ba jinin ne directly yake fara zuwa ba, yana fara zuwa da wani fatsi-fatsi da hanta-hanta haka, ruwan ƙasa-ƙasa. Kawai sai mace kawai wata rana sai ta ga alamar ruwan jini ba jini ba, ruwan jini, ruwan ƙasa-ƙasa ya ɓata mata jiki. To sai ki duba a yaushe ya zo. Kina ganin wannan in a farkon al'ada ki ne, to wannan yana nuna cewa jinin ne mahaifar ce ta yi wani wanki, ta koro wannan ruwan na datti ruwan ƙasa-ƙasan, ta fara turo shi taho, babban jinin yana tahowa. Kenan ganin wannan jinin ruwan ƙasa-ƙasa ɗin a farkon al'ada, to wannan yana nuna cewa yanzu kin fara al'ada, ba sallah ba azumi ba komai. Allah sa kun gane wannan bayanin. A farkon al'ada, yanzu fa duk ina magana ne akan jinin al'ada, ba jinin haihuwa ba. To shi wannan ruwa na ƙasa-ƙasa ɗin wani lokacin kuma in jini ya zo ƙarshe kawai sai rinka zuwa. Shi matsalarsa ya zo da farko kuma ya zo da ƙarshe. In ya zo da farko hukuncinsa daban, in ya zo a ƙarshe ma hukuncinsa daban. Idan ya zo da farko jinin al'ada ne, ba sallah ba azumi ba. Idan ku daga ƙarshe kika ga wannan jini na ruwan ƙasa-ƙasa, to ɗauraya ce, ya gama jinin al'adan ya gama zuwa ɗarki.